Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine fim na farko na ƴan maɗugo da aka fara yi a ƙasar mu Najeriya. Don Allah karka wuce baka la'ance su ba. Wannan sune masu ɗaukar shirin fim ɗin Big Brothers. Mai sauraro, ka yi kokari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin kara mana kwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi Najeriya gami da arewa baki daya. Wannan rahoto dai ya fito ne daga bakin shahararren marubucin nan na kafafen sada zumunta kuma malami wanda aka fi sani da Dr. As-Salafi. Malamin ya rubuta kamar haka, tabbas idan har da ire-iren waɗannan a ƙasar mu Najeriya to bala'in da muke ciki sai mun yi da gaske Allah zai kyale mu. Don Allah ku duba maganar da take yi duk da cewa ba musulma bace. Amma ina mai sanar da ƴan uwana musulmi su gujewa kallon la'anannen shirin nan Big Brothers, domin babu komai a cikinsa sai fasukanci da kuma kafirci. Wannan shiri shine yake ƙara lalata yaranmu da suke cikin mawuyacin hali na sha'awa, ma'ana yaran da shekarunsu ba su wuce 15 zuwa 17 ba, musamman ƴaƴanmu musulmi mata. Domin wannan yana kai su ga hanya irin ta maɗugo. Lallai wannan babban masifa ce wadda ta kanta kaɗai Allah zai iya yin watsi da lamuranmu gaba ɗaya, kuma a bar mu da bala'in da muke ciki. Don haka nake jan hankalin ƴan uwana musulmi da su guje wa kallon wannan mummunan shiri da yake ƙoƙarin lalata tarbiyyar ƴaƴanmu Hausawa da kuma musulmin duniya baki ɗaya. Ba komai suke koyarwa ba a cikin wannan shiri nasu face koyarwa da ƴaƴanmu mata maɗugo. Maza kuma ya koya musu neman maza ƴan uwansu. Allah ka tsare mu ka kare mu. Da yawa mutane ba su san wannan shiri ba, musamman mutanen mu Hausawa da suke arewacin Najeriya, amma ku sani cewa ƴaƴanku matasa, mazansu da matansu, ɗaiɗai ku ne za ka samu waɗanda ba su san da wannan shiri na Big Brothers ba, domin satisfying da yake gamsar da yake ba su. Don haka muke ƙara jan hankalin ƴan uwa al'umma da su ƙara sa idanuwansu a kan ƴaƴansu, su kuma ci gaba da yi musu addu'a. Ubangiji Allah ka tsare su ka kare su daga fadawa irin wannan mummunan bala'i da waɗannan mutane suke ƙoƙarin jefa mu. Allah ka tsare mu ka kare mu. Allah ka tarwatsa su ka tarwatsa aniyarsu. Mai sauraro, karka manta kana tare da tashar Hausa Studio. Ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi Najeriya gami da arewa baki ɗaya.